Jama'a assalamu alaikum. Kun ga yadda ta kasance ko? Jiya an kwana cikin tunani cikin zillimi. Ni wallahi godiya da nake ta yi ma Allah. Juya mulkin Niger. Addu'a gaskiya ne. Ubangiji yana karba addu'a bayan san. Kun ga yadda suka so su yi ko? Amma Allah ya riga kawo ƙarshen mulkin azzalumai ko ƙarshen mulkin wanda ba su yarda da dogaro da Allah ba su yarda da kaddara ba. Wannan mu ɗauke shi a matsayin kaddara. Lokacin talon bai yi ba, in lokacin shi kuma zai sauka. Mu abin da muke ɗauka kenan mu komai mun bar ma Allah. Wannan juyin mulki da aka dakile ko wannan juyin mulki da aka fasa ko tale ko ta koma. Burin wannan jama'a wagga ita ce wata sabuwa. Wagga sabuwa ce wadda ba taɓa yin ta ba ma a Afirka. Bayan juyin mulkin nan diba ku diba wani abu da aka rida za ku yi inda yan Nijar za ku gode ma Allah. Cani kar kamance da wannan amana. Cani kar kamance da Ubangiji da ya taimake ka. Yan Nijar kar ku mance dama ta ƙarshe a Afirka kenan shikenan. France daman sun ci. Wallahi daga Nijar in nan gaba. Duk wata ƙasa da take karkashin ikonsu ba za su ƙara yarda wani shugaba ba wanda bai musu biyayya ya zo ya hau karkar. Amma mun san ƙarya suke Allah ya fi ƙarfinsu. Dan haka wannan taimako ne da Allah ya mu gagarumi wanda ba za mu mance da shi ba Allah. Ka ba mu ikon kyautata dukkanin wasu alƙawarluka da muka ɗauka ya Allah ga addininka. Wai Allah ya taimake mu wallahi. Jama'a ku dubi juyin mulkin nan na Benin. Ko da aka yi shi da awa guda Macron ya ji a X Twitter ta sayi magana da President Tinubu da yan ECOWAS. Ya ce ma yan ECOWAS wannan abu da yake faruwa a Benin ba za su yarda ba, abin da yake faruwa a Afirka ba za su yarda ba ya ci gaba da faruwa. Dole a yanda za a yi a ga cewar an ɗauki mataki, an ɗauki yanda za a yi an kawo an tsayar da wannan al'amari. Kai tsaye ECOWAS bayan ta turo takardar cewar ana yunkurin juyin mulki suka nuna cewar dole in ta kama su tura sojoji za su tura sojoji cewar dole wannan juyin mulkin sun ga cewar ba za su yarda a yi shi ba, kuma ta tabbata sun yi haka. To wani darasi da zamu dauka cin amana da ECOWAS take yi ko cin amana da shugabannin 'yan siyasa suke yi. Yanzu suna da hanya ta kawo ƙarshen matsala in ta taso kai tsaye suke bari ana zaluntar mutane 'yan ta'adda ɗaya, 'yan kidnap biyu. Duk wata matsala da ta damu mutane yanzu 'yan ta'addan da suka damu mutane a Mali, a Niger, a Burkina, a Najeriya kafin a yi juye-juyen mulki suna da ashe sha yanzu magani yanzu da su da turawan suna da inda sai su dauko jirage a zo a yi kai tsaye a babbake abu ba a yi ba. Ana cin amana al'umma, na cin amanar mutane. Amma duk da wannan mun san duk wanda Allah ya ce tashi ta kare wallahi tashi ta kare. Wannan mulki na Talan duk da Allah ya ce ya kare sai ya kare. Wannan sojoji sai dai mu musu fatan alkhairi da jarumta da suka yi sun taka rawar gani kwarai, kuma gani gawa ne a shawa da tsoron Allah. Nan gaba sojoji in za ku jiwo mulki sai ku shirya ma abin, ku yi shiri na musamman, shiri na cewar ko a mutu ko a yi rejiyo mulkin nan in kun yi shi ba zai fasu ba. Di ba ka ga dan Allah wani cin amana da ECOWAS da France kai tsayewa. France ta nuna cewar dole sai an dakile wannan juyin mulki, sai an maido da tsohon shugaban kasa, sai an kama sojojin nan, sai an yi dinza, an yi wuta aka ce da daddare, an yi wuta. ECOWAS ta zo ta yi magana cewar in ta kama su turo sojoji za su turo sojoji na yanzu. Kwanaki aka kama wani babban soja a Najeriya ya buga waya ce a zo a taimake shi ga inda yake, kafin a turo sojoji su zo su dauke shi ba. 'Yan ta'addan suka je aka ba su ma hanya, aka ba su ma dama, aka gaya musu ma ga inda suke. 'Yan ta'addan suka je suka kama shi suka halaka shi. Yanzu wannan juyin mulki da aka yi bai isa mu darasi ba a Benin da yanda wannan sojoji sun zo lalle ba da izinin France ba. Wallahi sun zo ba da izinin France ba. Amma kuma lokaci ne bai yi ba na shi ƙarshen mulkin Talon. Mun yi bakin ciki, mun yi damuwa. Kowa ya san mun yi farin ciki da aka juyin mulkin nan. Muna taya 'yan Benin jaje da kuka. Muna kuma kira gare su dauki kaddara. Ubangiji shi ke kadartawa, shi ke sawa shi kyana. Lokaci ne bai yi ba na Talon. Sai abin ya zama darasi ga sauran 'yan baya da sojojinmu da sauran jama'a. Wallahi in kun zo dan al'umma ku taimaki al'umma. Kun ga yadda Ubangiji yake lamarinsa. Allah ya taimake mu dai, Allah ya sa mai nasara a juyin mulkin. Shi kenan ba mu ba gayyatsiyawa gagaye ECOWAS. Allah ya fidda mu. Haka aka so a Niger taron dangi, taron gaugawa. Ubangiji ya ga tausayin bayansa.
addu'a ta yi aiki. Faransa ba yanda ba ta yi ba, amma Ubangiji ya karya su. Don haka muke cewa sai dai haushi, wallahi sai dai haushi.